me ifaru ne? Ani ma ku na gari kun taho da gudu. Kan muka gari ka biyo mu da itace mun zata wani mahaukacin ne ya kwato. To ainihin so nake yi ni ma yanzu in samu guri in zauna kana tsare min guri na. Ikon Allah. To amu itace ne magana na hannunka hi ira zana mu. To wannan din na taho muku da taho mana da hi ne dan mu samu guri mu gasa gyada mu ci. Amma kai ka cika mahaukaci wallahi.